Yanzu haka dai ina Abuja cikin Maitama. Hello, ya ne sweet ya ake ciki? Wala normal ya abubuwan. Wato kin san wani abu? Kin san ni yanzu da yake ban cika son zama Najeriya ba. Yanzu haka dai ina Abuja cikin Maitama. Wallahi. Ke ku Lexus ɗin tun shi ta iso ni ina ganin bai wuce hawa biyu ɗaya ne mu Lexus ɗin wallahi ban sake abun nan ba. Ban sake hawan ta ba gaskiya. So yanzu ina ganin abun da za a yi kin san na sai mansion London, na sai mansion Spain, na sai mansion London da sauransu. Ba nan shekarun da na ara ma 100 da kaci indomi ba. Waya nake kashe mana. Sannan muna zo cikin laka. Kake da mu kawai yanzu abin da za a yi kin gane ki turo min account ɗin ki kin gane amma gaskiya kake turo account ɗin Najeriya kin gane dollar account zaki turo kin san yanzu ina ganin na kai shekara 7 bayan amfani da naira account gaskiya. Kuɗin siga babu amma yana magana. Okay to ai bai bari zan kira ki. Kai wala ku kuna da matsala wallahi ku kuna da matsala babu dama mutum ina so in zama billionaire kuna gaskiya ni ina ga in bai mu matsayatan abu kun ga wala ban ta kuɗi Allah ya can ku wala matsala gare ku wala